Assalamu alaikum. Littafin Dr. Musin, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, ke Siyama lafiyar ki kuwa? Ko wani abu ya same ki? Jikinta ta karasa tare da rungumata ta saka uban kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. A'a, na ce me yake faruwa ko wani ya mutu? Cewar Anta Hajara tana bubbuga bayanta. Ganin ta ƙi bata amsa ya tashi ta ƙale ta ci gaba da kukan. Sai da ta gaji dan kanta kafin ta cire hijab da ta kwantar da kanta bisa cinyar Anta Hajara tana sauke ajiyar zuciya. Anta Hajara kuwa tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah. Ta san Siyama akwai kukan rigima musamman idan ta haɗo su da Hussein ba sauki. Tunowa ta yi wani duka da yi ma Siyama wanda har sai da yi mata targaɗe a yatsun hannu. Sanadin haka ya saka ta rashin lafiya mai tsanani har sai da aka kwantar da ita a gadon asibiti. A ranar kuwa Muhsin ya sha faɗa wurin wannan family kama daga dadin shi, uncle ɗin shi da ummin shi. Amma duk da haka aka yi ta faman tambayar shi laifin da ta yi mai ya ƙi faɗa sai daga baya sanarwa da kaka abin da ta yi mai wanda har yau ba wanda ya sani daga shi sai Hajiya kaka. Jikin alamun tana son ta ci gaba da kuka ta kalli Anta Hajara tana cewa wallahi anti soja dan iska ne. Ya tsane ni baya son gani na. Tana ƙara fashewa da wani sabon kuka da sauri Anta Hajara ta ce ba na son ki ƙara furta kalma irin wannan a kansa. Idan ko ba haka ba zan ɓata miki rai. Yayin naku za ki ringa kira da wannan sunan saboda ba ki da kunya ko to wallahi zan saba maki. Ƙara fashewa ta yi da kuka tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ƙara riƙe ta Anta Hajara sai tana cewa ina za ki je ne zauna faɗa min abin da ya miki kiran shi da wannan suna. Cikin jin takaici Siyama ta ce wallahi sai Allah ya saka mu. Ƙazanta fa zuba min a cikin bakina. Da sauri ta ruga bedroom jin wani amai yana ƙoƙarin fitowa. Shukan Musin yana ganin ta fita ya koma bedroom yana jin shi sakai kamar ba wani abu da yake damun shi sai faman murmushi yake yi. Labban shi ya taba saboda tuno toshin harshenta da wani daɗin ɗanɗano sai da yi wanka kafin ya ci abinci ya hau aiki akan system ɗin shi saboda ya kira wayar ummi ta ƙi shiga. Haka Siyama ta yi ta faman yunkurin amai amma amai ya ƙi fitowa. Haka ta gaji ta wanke fuskarta ta yi brush kafin ta fito. Ganin Anta Hajara ta yi a tsaye tana kallonta da mamaki ɗauki saman fuskarta. Ɗakinta ta wuce ta bar Anta Hajara a nan tana faman kallonta. Saman bed ta fada tare da sakin wani sabon kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Haka ta yi ta faman yi har sai da ta ji kanta ya fara ciwo kafin ta haƙura. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba sai cikin dare ta falka kafin ta yi shirin kwanciya. Zuciyar ta farla tunanin abin da ya faru. Yanzu kam ita ɗan bariki ya daina bata mamaki sai dai tsoro don har ga Allah yanzu tsoron shi take yi. Washe gari ta kama ranar Lahadi kenan tunda yayi sallar asuba ya fara shirin tafiya Daura sakamakon kiran gaggawa da kwamanda ya yi mai. Cikin shirin shi ya fito dauke da jakar kayan shi a kafaɗa. Bayan sit din motar ya jefa jakar kafin ya doshi faɗin Uncle Yusuf. Zuciyar shi falla tunanin kada wannan yarinya ta tona mai asiri ta sanar da matar Uncle Yusuf abin da ya faru. Cikin natsuwa yake takun shi. Irar jikin shi abin sha'awa da burgewa. Cikakken matashi ne mai kwarjini da cikar haiba wanda idan baka ji yayi yaren Hausa ba to zaka yi tunanin ba dan kasar bane. A lokacin ko karfe 10 bata haura ba. Hango Uncle Yusuf ya fito daga gidan ga dukkan alamun gidan Hajiya kaka zai shiga. Sai da yazo gab da shi kafin ya fara gaishe shi cikin girmamawa. Kanin mahaifin shi kafin ya karasa cikin falon. Ba kowa sai iskan AC da na fanka da ke kadawa. Saman kujerar falon ya zauna yana duba agogon da ke daure a tsintsiyar hannun shi don kada ya yi latti. Jin motsin fitowa ya saka shi juya. Khadija ce da Siyama suka fito daga wani ɗaki. Siyama hango shi da ta yi sa ta juya baya da gudu har tana neman faduwa ƙasan tayis ɗin falon. Da sauri ya kalle su ganin ta ruga ya sa shi murmushi. A ran shi ya ce kaɗan ma kika gani. Next time zan baki wanda ya fi wannan. Saboda idan kin gani sai kin rinka suma. Karasuwa Khadija ta yi tana gaishe shi cikin ɗaure fuska ya amsa yana fafarin haɗa rai wai shi baya son raini. Hauta miƙe za ta koma bedroom ɗinsu ba tare da ya kalle ta bai ce ke kira min Anta Hajara tafiya zan yi. Ta ɗan fita nan gidan mama amma yanzu za ta dawo cewar Khadija. A takaice ya amsa da to kafin ya ƙara da cewa ke ma je ki faɗin Hajiya kaka ta neman ki. Daman da hijab a jikinta kawai ta yi waje tana jin haushi. Gurasa ce za su yi ta da Siyama shi yasa suka fito amma saboda baƙin hali zai kora ta daga faɗin. Tana fita ta saka ma kofar falon ki yana nufar ɗakin da ya ga Siyama ta shiga.
Ita ko tana hango shi ta jikin windon ɗakin. Cikin kyarmar jiki ta nufo jikin ƙofar da zummar da za ta saka ki don kar ya shigo, amma tana tura ƙofar ta ji ya bango ta da ƙarfi ta yi baya ta faɗa gefen gadon. Ƙara ta fasa da ƙarfi jin yadda ta buga ƙafar ta jikin gefen gado. Karkarwa sosai jikinta yake yi. Ƙoƙarin tashi take amma ta kasa saboda yadda ƙafar ta yi mata sanyi. Cikin kiɗimewa ya ƙarasa inda take duke jikin gadon, yana ƙoƙarin ɗaga ta daga wurin suka ji maganar Anty Hajara a bayansu tana tambayar lafiya, me ya same ta? Cikin kasala ya ce ni ma ban san me ya faru ba, kawai na ji ta yi ƙara ne shi yasa na leƙo. Cewar Musin yana taɓa ƙafar da ta bige. Cak ya ɗauke ta ya dire ta saman gadon, ita ko jin zugin da ƙafar ta yake yi mata yasa ta saka kuka cikin shagwaba take yarfa hannu. A hankali ya hau tofa mata addu'a, sai da ya idar Anty Hajara ta ce bari na kira Faruk na ce mai ya turo mana baba tsoho mai gadi ya duba kafar, na kaman ta yi targaɗe ne. Tana ficewa zuwa bedroom ɗin. Yana ganin ficewarta ya mayar da kallon shi ga Siyama, ganin har yanzu jikinta karkarwa yake yi. Sadda kanta ƙasa ta ƙara yi, jin yadda idon shi yake yi mata yawo a jiki. Tsamye miki ya fita ba tare da ya ce komai ba, bin bayan shi ta yi da kallo a saman labbanta can ƙasa ta furta. Kyawun ɗan maciji, ga komai Allah ya hore ma, amma babu kyawun hali. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta ƙara yi tana hararar shi har ya fice daga ɗakin. Yana nan tsaye a falon waya yake da wani yaron shi soja ne akan wata tafiya da za su yi zuwa Kano. Ganin Anty Hajara ta fito yayi saurin katse kwal ɗin tare da cewa anti ni zan wuce. Ki ringa takura tana shan magungunanta. Ina tunanin idan na tafi wannan week ɗin ba zan zo ba saboda za mu yi wata tafiya ne zuwa Kano, amma za mu yi waya ko ma me ake ciki. Yar loluwar sumar shi yake shafawa yana jin wata faduwar gaba, tunawa da yayi da fitsararriyar yarinya da ake nema liƙa mai. Magana Anty Hajara ta dawo da shi cikin hayyacin shi. To Allah ya kiyaye hanya ya baku sa'a. Za mu ci gaba da yi muku addu'a insha Allah. A hankali ya furta amin ya Allah. Kuɗi ya aje bisa ƙaramin tabal ɗin yayi saurin fita daga gidan. Da addu'a Allah ya kiyaye hanya ta bi shi. Ɗakin da Siyama take ta koma ganin ta yi ta haɗa kai da gwiwa tana sharɓar kuka saboda zogin da ta ji kafar na yi mata. Ba tare da ta kalle ta ba ta fara ƙoƙarin kiran wayar Faruk. Lokacin yana cikin gari ya fita wurin wani cosmate ɗin shi akan maganar wani business da za su buɗe na shagon kayan masarufi. Da sauri ya yi fikin kwal ɗin yana gaishe ta. Amsawa ta yi kafin ta sanar mai da Siyama ta fada a ƙasan tayin. Cikin ruɗewa ya yi ma abokin nashi sallama kafin ya nufo gida. Sai da ya tsaya ya ɗauko baba tsoho kafin suka ƙaraso gidan. Sosai Faruk ya ruɗe ganin yadda ake cire mata targaɗen tana famar rusa kuka. Sai da ya da gaske kafin ya samu ya riƙe ta gam saboda fusgewar da take. Har aka gama tana makale da shi zuwa lokacin ta daina kukan sai hawaye da suke faman zuba. Idanunta sun yi jawur saboda tsabar kukan ciwo da ta sha. Haka baba tsoho ya shafa mata magani kafin aka mayar da shi bakin aikin shi bayan an bashi abin sadaka. Ranar haka Faruk ya wuni rarrashinta da ƙara shagwabata. Ganin haka yasa Anty Hajara ta kyale su tana ci gaba da ayyukanta. Ko da Khadija ta dawo faɗin ta tarar da Siyama ta targaɗe sosai ta ji ta tausaya mata. Shi ko tun da ya tafi hankalin shi yana ga yarinyar dan ya san wurin ƙoƙarin ganin ta guje mai saka ta faɗi. Washegari Monday. A washegarin ranar Monday da misalin karfe 8 saura kowanne ma'aikaci yana ƙoƙarin ganin ya fita wurin aiki da wuri saboda Monday ko bature tsoronta yake yi. To a ɓangaren ma'aikatan lafiya na barak ɗin sojoji hakan ce ta gudana. Ta ɓangarori da dama suke fitowa kowanne sanye da kakin sojoji kalar namu na 'yan Najeriya. Daga blok ɗin su Dr. Musin na hango manyan sojojin suna fitowa don shiga cikin asibitin. Haka zaka gansu wasu manya ne masu jiki, wasu sirara ne mabambanta yare da addini. Tun daga nesa na hango shi yana tahowa, kasancewar daga blok ɗin da yake zuwa cikin asibitin ba nisa, shi yasa lokuta da dama yake takawa da kafa saboda motsa jiki, saboda shi bai cika zuwa ɗakin motsa jiki ba. Cikin tafiyar shi mai cike da natsuwa yake doso bakin gate ɗin asibitin. Oh, masha Allah, shine abin da na furta lokacin da na hango shi yana tahowa. Sosai uniform ɗin ya anshi fatar jikin shi, ƙirar shi ta cikakken matashi ras ta bayyana. Tamkar cikakken balarabe haka ya koma. Bakar sumakan shi ta yi luf kamar ta jarirai, sai sheƙi take yi. Tunda ya zo so wurin sojojin suka fara sara mai, cikin girmamawa suke kwasar gaisuwa da yaren Turanci. Shi ko cikin sakin fuska yake amsa musu. Wasu yakan ja su da wasa, duk da bai cika yawan surutu ba, amma wani time ɗin ana shan hira da shi. Da haka ya wuce ma'aikatan da suke bakin gate ɗin ya nufi admin block, inda a nan ofis ɗin shi yake. Duk wanda ya yi cin karo da shi sai ya yi salon nashi da girmamawa kafin ya wuce. Sai da ya addu'a kafin ya buɗe ofis ɗin shi. Shine AO na wannan hospital inda aka bashi kujerar bayan ya dawo daga London. Ƙarin karatu shekara 1 da ya yi.
Sosai ya samo kuɗi a tafiyar, wanda wasu da dama daga cikin sojojin suka rinka ji a ransu da ma su ne aka tura. Bayan ya shiga ya zauna saman kujerar shi kafin ya fara duba wasu takardu da za a tura su Abuja ta cikin sistem. Cikin nutsuwa ya fara gudanar da ayyukan shi. Jin an yi nokin na kofar ya sa shi amsawa da yes come in, ba tare da ya ɗago kai ba daga cikin aikin da yake yi. Cikin siririyar muryarta ta ce, ina kwana sa? Still kanshi yana bisa aikin shi ya amsa da lafiya lau, amma abin da zai baka mamaki duk motsin da take yi yana kallonta a ƙasan idon shi. A hankali ya ɗago kanshi ya zuba mata nagaggun idanuwan shi, wanda ya sa ta ji wani mugun shock ya kama ta tun daga kanta har zuwa yatsun kafarta. A takaice ya ce, akwai matsala ne? Dandanan ta daburce cikin dakiya da son shi ya gama yi mata rayuwarta illa ta ce, no ba komai, na ce bari na gaishe ka ne, na yi maka barka da dawowa. Cikin jin haushi ya ce, ina kika aike ni ne? Da sauri ta yi ƙasa da kanta jin abin da ya ce. Tsitta tana wasa da zoben hannunta. Ya daɗe yana ƙare mata kallo kafin ya mayar da hankalin shi ga sistem ɗin shi. A ran shi kuwa kallon da ya yi mata gani yake ko rabin siyama ba ta yi ba. Gashi ba ta da kamun kai ko kaɗan, tunda take bibiyar shi ya san duk wani motsinta a cikin asibiti. Ƙyale ta kawai yake yi. Ita ko Zahra'u jin kafafunta sun fara karkarwa, alamar ta gaji da tsayuwar yasa ta juyo cikin sanyin jiki ta fice daga ofis ɗin. Bayan ta ya bi da kallo yana taɓe bakin shi tare da ɗage kafaɗar shi alaman ko a jikin shi. Karfe 10 aka tsina cikin estate ɗin su Siyama a fat ɗin mama. Sun cika falon sai break suke faman yi, baka jin karan komai sai na fanka da cokula. A hankali suka fara koshi suna komawa gefe daya. Siyama ce ta kwanta kan doguwar kujera tana kallon ya Jabir. Ya san abin da take nufi, dan haka yayi saurin cewa wallahi ba zan baki ba Siyama. So kike yi soja ya duke ni kenan? Yana kawar da kanshi. Cikin mararrace murya da shagaba ta ce, please ya Jabir dan Allah ka dauko man. Ai dai baya nan ko? Kuma ba zai sani ba ai. Murmushi ya Jabir yayi kafin ya ce, idan kin zo ƙarshen wata kina ciwon ciki anan zai gane na baki chocolate kin sha. Wallahi kafin ya tafi sai da yi man kashedin nan akan kar na baki kayan zaki, dan haka ba ruwa nan. Haushin Muhsin ta ji ya ƙara kama ta, jin ya hana ya Jabir ya bata chocolate. Aliyu ne ya ce, jiya da daddare mun yi waya da shi yana tambaya ta kin warke, na ce masa kin ji sauki. Banza ta yi da shi. Amira ta yi saurin cewa duk jarabar mutum yanzu dole a haƙura. Wai yanzu yara tun suna yaransu sun iya liƙe ma maza, don masifa ta ƙarasa faɗa tana yatsa na baki. Siyama ya Jabir, Aliyu, Khadija sauri dukan suka kallo ta jin furucin da ta yi. Sosai maganar ta ɗaure ma Jabir kai. Anti Hindatu cewar Siyama da take kallon kujerar da Anti Hindatu take zaune. Na mu kanwata ya aka yi cewar Hindatu tana latsa wayarta. Cikin tsiwa Siyama ta ci gaba da cewa wallahi Anti Hindatu ki gode ma Allah da Allah ya sa ya fara zaki aura. Ai wallahi ni da kike gani ba zan iya auren soja ba tunda ni ba yar iska bace. Ai da a ce na auri soja to gwamma na auri almajiri. Wasu wai har wata takama suke za su auri soja, aikin banza kawai. Ta ja tsaki kafin ta dora da wallahi duk wacce ta auri soja sunanta suri. Dan kam ta shiga uku. Dan daga ganin su jarababu ne ga shegen bin mata kamar yan awaki. Cike da mamaki Jabir ya saki baki yana kallon ta jin wannan wulakancin. Siyama tsiwa ta yi kamar bata san yana kallon ta ba. Ta ci gaba da cewa ai wallahi dan yarinya ta san ita raguwa ce ba za ta iya juriya ba to kar ma ta shiga don wata rijiyar ta fi gaban wasa. Gashi mugun da zuru gashi soja cap. Wallahi Amira kawai na san ranar da muka kai ki to washe gari sai an yi maki dinki ya fi sau 5. Gwamma ki ce kin fara sa aurensa. Ki samawa kanki lafiya. Yoban da ke da abinki wani tsautsayi zai sa ki auri katon garjejen ta zuru kamar dan bari. Bata karasa ba cikin sauri ta rufe bakinta da hannuwanta jin ka tobarar take kokarin yi. Kowa na cikin falon tsitsukai suna sauraron jawabin da Siyama take rattabowa. Mamaki ya cika zuciyar Jabir. Tsamur Kayya ta fice daga falon jin wata kunya ta kama ta, a ranta ta ce kai Siyama akwai jan faɗa. Ita ma Amira cikin jin haushi ta fice daga falon. Sosai Hindatu kuwa ta saki dariya ganin yadda ya Jabir ya tsare Siyama da ido yana yi mata kallon mamaki da al'ajabi. Salama da ya faru ya saka suka juyo suna amsa. Karasuwa falon ya gani yadda Siyama take faman ɓoye fuskarta jikin Khadija. To masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 16, amma fa kada ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Waɗanda muke tare da su kuma kada ku manta da danna mana like. Mun gode, ni ce ta Autar Arewa.